On the beat. Think say they white. Hey! You are bad guy. Gasar iya waka kan wa'annan jaruma. Na farko shine wanda zai fara Umar M Sharif. Bismillah. Ba wata soyayya ba wacce nake so ni sai ke. Ina shiga na. Umar M Sharif ya akai haka? Okay, to shikenan. Ina zuwa Umar M Sharif. Ha musu breaker. Bismillah. Ne na gida ko shi kanta. Soyayyar ki na tashi da shi kuma zan har karshen raina. Ha musu breaker kuma da wannan salon ka zo. Okay. Ha Umar M Sharif ka gani abinda ha musu breaker yi to ya kamata kai ma aka zagayo ka ƙara uku. Yawwa na uku shine Sani Ahmed. Bismillah. Kin kai na fara age da kona sai na sako. Sani Ahmed to kai kuma ya za ka zo da irin wannan to shikenan yayi ha musu bare ka ga kai ma dai abinda Sani Ahmed yayi ku sani da haka ya kamata kai ma in ta zagayo ka ƙara ba da himma. Yawwa na hudu shine Auta MG boy. Bismillah. Ba ne farin ciki sanadin ki yarda aya donki. Auta MG boy. Kai Auta MG boy kai baka ci wani abu sosai saboda haka 1 minute kai ma ina zuwa idan ta zagayo kai ma fa kai kokari ba ka bata himma sosai. Yau na gaba shine Sadiq Saleh. Bismillah. Kun ga baiwar Allah mai tsoron Allah tana ta kwana sa. Sadiq Saleh kai kuma da irin wannan ka shigo kenan to yayi ina son haka sosai da sosai. Okay idan ba da ma Umar M Sharif na dawo kanka. Bismillah. Ji ba zan fata miki ba zan kira. Kai Umar M Sharif to shikenan kana da maki 50. Ha musu breaker ya akai. Yace zinari ma'ana mai Okay shine kai sauri ma ba ma sai na tambaye ka ba to yayi kana da maki 55. Yawwa Auta MG boy. Bismillah. me ke zo me ke dawo me ke bar ta ba zuciyata. Auta MG boy ka ce kai ma dai ka dawo da zafin ka kenan. To yayi kana da maki 60. Yawwa Sadiq Saleh muje. Ke ba a kyamar masoyi ina son ki. Sadiq Saleh. Okay kai kuma kana da maki 45. Yawwa da ku ne abin alfaharin mu ku da ku ne yasa muke taku ɗaya saboda haka ku ne za ku fidda mana waye gwani. No. Asar zafafan kalaman sai a tsakanin jarumai guda 6. Yawwa ha musu breaker. Bismillah. Bakin yau ba nake ajiya a cikin zuciya. Gaskiya ne ha musu breaker. Auta MG boy. Bismillah. Ko za a hana ni komai ya abani ke hakan da ya fi. Okay. Auta MG boy to ha musu breaker. Kana jin abin da dai Auta MG boy ya ce. Kai to amma dai ba dai zan ce komai ba. Umar M Sharif. Bismillah. Da ke dai da su da akwai tazara da kin zo guri kowa ya jira. Kai gaskiya ne Umar M Sharif kai ce kai ma dai ka ce ba dai za a yi babu kai ba to hakan yayi ina son haka sosai da sosai. Sani Ahmed
za ka iya farawa. Kuma ya ki kace ne ba ga na ki ba. Kai, gaskiya ne Sani Ahmed, kai ma dai ka ce wani abu to yayi. Hamisu Bireka kana dai ji dai, kana dai ji. To, yawwa. Sarki Sale, bismillah. Mai kushin ki gabana zan masu rauni. Gaskiya ne Sarki Sale, zancen ka haƙo. To, ba dai kuma ni dai ba dai zan ce ku masoya ku ne abin alfahari, ku ne za ku tantance mana a cikin wannan gasar waye wani. Think say they white. You are bad guy. Not be juju be that. You don't know. Think say they white. Yanzu ba abin da ke damuna ma. Gaskiya ne Momi Gombe, to hakan yayi. Rakiya Musa kenan. Kana bayanai wanda za su sanya ni nutsuwa. Khadija Mulumfashi. Da kai na fito da kai aka sanni. To, ni dai fa a ciki fa dole fa ɗaya zan ɗauka. To amma dai bar mu ga ƙurewar kowace akan ba da kulawarta a kaina. Khadija Mulumfashi, bismillah. Zan ba ka kula yadda ka ba. Khadija Mulumfashi. Gaskiya ne. To ke na ji abin da kika faɗa. Momi Gombe, bismillah. Na ji na gani ina son ka kwarai-kwarai. Khadija Mulumfashi, kin jiri abin da Momi Gombe. One minute. Rakiya Musa kefa. Na ji a raina yanzu ni da kai babu rabuwa. Kai, gaskiya ne Rakiya Musa. To ke ma da kin ce dai ba dai za a yi babu ke ba akan hidimar soyayya. Wanda domin Allah domin da wacin ƴan matan nan. Dole. Da haka ke kin ji me da take ma kin ji ce to da haka ni ba ni ne zan wannan ba masoya na ba ku zabi ku zaben mu. Gasar fidda gwani a bangaren waka. Suwaye su? To suwaye za mu fito wa'annan jaruman ne. Na farko shine Hamisu Bireka, bismillah. Na gaske na ke miki zuciya ta mace sarauta. Okay, wait. Sarki Sale, mu je zuwa. Mukin kisa na yi barin cikin kamar ki babu na rasa. Sarki Sale. To Sarki Sale wani ya ci ina zuwa kai ma ina zuwa. Yawwa, auta MG boy mu je. Na ja na cewa kin tafiya ai waiwaye. Auta MG boy. To wait, ina zuwa zan dawo fa kanka. Mu je. Wanda yake so na zana baiwa kauna ba makina ba. Sani Ahmed. To 1 minute Sani Ahmed kai ma ina zuwa. Yawwa, auta wazir mu je. Sare da kunci damuwa yanzu ta kasa cin abinci. Auta wazir. To 1 minute kai ma ina zuwa. To shikenan Salim Samach mu je.
ba zan wa kai ba ko mutuwa ba zan so ta raba to dai ba dai zan ce komai bari in dawo gun na farko Hamisu Breka kai dai ka gani dai abin da na karshen da yayi to saboda haka Hamisu Breka mu je Ikirari na ke ko makaho wani so a zuci na ce sai ke gaskiya ne Hamisu Breka to kana da maki 35 hey Sadiq Sale na dawo kanka Sadiq Sale ka fayi kokari sosai kar ka ba mu kunya ga face ta fidda gwani a bangaren iya waka saboda haka a farko kayi to yanzu dan Allah ka dage ka ai wannan to shikenan buje zuwa ina jin daɗi na samu muradin raina tana kishi na ni gaskiya ne Sadiq Sale to kana da maki 40 Sadiq Sale ka ce wani abu kai ma okay Sani Ahmed na dawo kanka zaka iya kai ma so ma mu gani mai kyau ado da tsafta na yana samu ba yake Sani Ahmed sai kuma da wannan ka zo to babu komai kana da maki 45 after MG boy mu je zuwa da ba after MG boy kai kuma da wannan ka shigo to yayi kana da maki 35 kai kuma yawa auta wazir mu je zuwa kikan tsare mutunci ko ba ta gaba gaskiya ne auta wazir gara basa to shikenan ni dai a cikin wannan jaruman masoya ban wasa ba fidda gwani ba masoya ni ko ban san gwani ba saboda ku ne za ku fidda mu waye gwani gasar zafafan kalaman soyayya tsakanin jarumai guda uku Abba Al-Mustapha Sani Ahmed sai kuma Auta MG Boy akan wa'annan jaruman ne zamu tattauna idan har ba damuwa Auta MG Boy mu je zuwa tara kin kawo mini zuciya kin sauya ka Auta MG Boy wait ina zuwa Abba Al-Mustapha zaka iya farawa ba za na barki kina damuwa ba ba za na jure kina yin fishi ba Abba Al-Mustapha to wait kai ma ina zuwa Sani Ahmed mu je ke na saka zuciya baba yake ina da saki ko za na shawe Sani Ahmed kai kuma da irin wannan salon ka shigo to yayi ina zuwa wait Auta MG Boy na dawo kanka mu je isa mai ado da falliya ya sauki ke da kin yi burbushi Auta MG Boy okay to shikenan Auta MG Boy kana da maki 40 yawa Abba Al-Mustapha na dawo kanka wata kan wata ke ce annuri na kuma karshen sirri na Abba Al-Mustapha hey gaskiya ne Abba Al-Mustapha to yayi Abba Al-Mustapha kana da maki 45 yawa Sani Ahmed na dawo kanka yake dan laushi ke ko ke rausaya da wane da wanda za a ɗaya zuciya kin zama tausaya wani ya Sani Ahmed kai ma dai ka ce dai ba za a yi babu kai ba kenan to yayi a cikin wannan gasa kana da maki 50 yawa